Tarihin so a zuciya, Groupe ɗin da ba su gaba. Tarihin so a zuciya, kaji yan amana. Groupe na Mika ɗan soyayya ya DJ Zaki. Tarihin so a zuciya, kaji yan amana. Groupe na Mika ɗan soyayya da Djamilu Zaki. Tarihin so a zuciya, da Mika ɗan soyayya da DJ Djamilu Zaki. Allahu wallazi da ke ba mu babu gori, sarkin da masu godiya ke yi masu kari. Ɗai hamdala murya da kansa ta zama tari. Yau ma waka nake shirin zana, yau ka bani dama Allah na rera. Tarihin so a zuciya, kaji yan amana. Groupe na Mika ɗan soyayya da Djamilu Zaki. Tarihin so da mu da kuma ya akwai alaka, kowa ya san akan kira na wakar wasu. Sirrin juna mai lullube za mai da barka, mun zama daban da ku da sauran gurba, don hakan ne na muku waka. Tarihin so a zuciya, kaji yan amana. Groupe na Mika ɗan soyayya da Djamilu Zaki. Kaula da nake gare ku kun san akwai dalili, da silar ku gashi bi Muhammad na taka kuli. Na samu arziki da dama ku ɗau misali, na san daban-daban mutane kuma na barka. Tarihin so a zuciya, kaji yan amana. Groupe na Mika ɗan soyayya da Djamilu Zaki. In za ku bi ni sannu sunan ku zana jera, Mika ɗan soyayya da sunan ka zana fara. Mika ɗan soyayya abokin Djamilu Zaki, Mika da ni da kai ka shaida akwai amana. DJ Djamilu Zaki abokin Mika ɗan soyayya, tare ta madina sanya. Dan so na gan ku tare in har na zo ku shirya. Kullum faɗa nake magauta ku ba su kunya, kun kai ya ce da ku aminai ba ku yi yana. Tauraruwar ka Mika aikin mutumin ta shilla, in mai shirin ta ba ka Mika ka bar wa Allah. Shi za ya warware abin duk da za a kulla, za ka yi nasara a koyaushe dan amana. Tarihin so a zuciya, kaji yan amana. Groupe na Mika ɗan soyayya da Djamilu Zaki. Fatima Saudiya amaryar Djamilu Zaki, suna in zana sa a waka zan sa da naki. Ki zama mahaɗin jini gun Djamilu Zaki, yarda kula da so da kauna ki ɗaya baiwa. Shi ma Dj Djamilu Zaki ya kama turba, hanyar sarauniya Fatima in kun ka duba. In har raba tuwa ke na so ayi da ke sawa, ba za ya ɗauki wata can ba na masa shaida. Zainabu Saudiya kawar Maryam Saudiya, mai zamani kike aikin zarce masu laya. Kun gaisuwar ki dole ne an yi na ɗaga murya. Zainabu Saudiya gaida ke na yi ɗara mana. Na salami ne kin sita boy miji gaji da autar mata, kin kai masoyi ya baki mota. Tabbas lamini kin sita sunan ki ya furta, ya dan miki alkawar na kauna ki bashi maki. Mijin da autar mata amanar kin sita wai sunan ki shi na zana. Miji da ba kamar ki kallon ki nai na auna. Allahu ya yi miki kyau kai haɗi da su rabawa da za ya kushe kinki kin har ya duba. Tarihin so a zuciya, kaji yan amana. Groupe na Mika ɗan soyayya da Djamilu Zaki. Abdulaziz kai ba zaki ba, amma kafin zaki suna masoyin ummi Saudiya na sanya kai ma waka. Suna farin ciki nake na kira da naka, in lokaci ya bani dama zan maka waka, dan in sanar da martabarka kowa ya shaida. Sharu amanar rakin su
kai mutumin kwarai ne ai dole ne na furta. Yusme na wutan masoya amanar rina na Aisha ka ji na sakuka. Kyawun halin kashi ya sanya kowa ya san ka. Sautin da na buga a waƙar ku sai ka taka domin farin ciki ka nuna ima na nuna. Tarihin so a zuciya kaji yan amana. Groupe da Mika ɗan soyayya da Djamilu Zaki. Yaro mai zamani tilo ba angon na zinariya ta mata. Fannin kauna aikun zamanto jini da hanta. Hanyar da za a yo ziga ku ban so ku bi ta. Fata nake ku zama tare kar ku yi rabewa. Zamani riga ta aro amanar amfil yaro na kowane mu. Kai ma na tambatar masoyi kake gare mu. In har da rai da lokaci ka ce za a ji mu. Zamani riga ta aro gaisuwa gare ka. Ilyasu zakin zakuna angon autar mama ni jar na sanya. Ka dace da masoyiya wata ke da kunya. Duka alƙawar da ko ka ɗauke shi kar ko karya. So ba ya san faɗa da gaba in kun ka auna. MD Jafar da Mika ɗan soyayya da sanyo ka kati MD. Ka zama na kowa har zama kun kai da taɗi. MD Jafar gurin magautan ka zanya rafi. Zance da su Allahu gatan ka ne su barka. Musa yaro mai zamani abokin Muhammadu karamin yaro da Mika ɗan soyayya kai ma na ganka. Musa kana da ƙoƙari dole ayyabanka. Kimar ka ce ta sa komai kai biɗa a baka. Ni ma hakan ya sa
latifa gimbiyar mata